Ashe so yana da rana, wanda kake so zai maka rana. Idan dai da ke a gefe na, komai sai ya zo da sauri. Ashe so yana da rana wanda Tabbas haka take mawaki Garzali Miko. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na tabbatar da cewa masoya Garzali Miko sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan waƙar tasa ta sabuwar waƙarsa mai suna Kece Sila. Da yake wasu daga cikin ku sun taɓa ji kuma wasu basu taɓa saurare ba. Dala dai ɗan uwa idan ka kasance kai bakon sawa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV. Da kai mana subscribing sa'annan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar like sa'annan kuma ka danna alamar ƙarar sanarwa. Ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu YouTube channel za su dinga sanar da ku. Ta masoya Garzali Miko ko kuma na ce masu sauraren waƙoƙin Garzali Miko, kamar dai yadda kuka sani Garzali Miko shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara ko kuma na ce mawaƙi ne wanda ya shura a wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, na tabbatar cewa masoya Garzali Miko suna jin daɗin fitattun ayyuka ne da muke kawo musu a kodayaushe kuma su da yaba da su kuma suna jin daɗin su. Dala ɗan uwa kada dai ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyon namu musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake da ita. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe kuma kuna yaba da su. Kamar dai yadda kuka sani Garzali Miko zakakuran mawaƙi ne ko kuma na ce fitaccen mawaƙi ne ko kuma na ce mawaƙi ne wanda ya shura, kama da waƙoƙi na soyayya ko kuma kama da bidiyoka na rawa da dai sauransu. Kasance tare da wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV. Awal Arewa TV tasha ce ta kuce, kuma kasance tare da wannan tashar ta mai albarka domin ganin ƙayatattun shirinmu da zaran mun ɗaura. Tashar Awal Arewa TV tashar ku ta. Mun gode ƴan uwa, sai mu haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na gaba. Tabbas haka take mawaki Garzali Miko. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na tabbatar da cewa masoya Garzali Miko sun ji daɗin wannan baitin da muka saka musu a farkon wannan waƙar tasa ta sabuwar waƙarsa mai suna Kece Sila. Da yake wasu daga cikin ku sun taɓa ji kuma wasu basu taɓa saurare ba. Dala dai ɗan uwa idan ka kasance kai bakon sawa ne a wannan channel mai albarka wato mai suna Awal Arewa TV. Da kai mana subscribing sa'annan kuma ka danna mana kalmar nan ta alamar like sa'annan kuma ka danna alamar ƙarar sanarwa. Ta yadda da zarar mun ɗaura sababbin ayyukan mu YouTube channel za su dinga sanar da ku. Ta masoya Garzali Miko ko kuma na ce masu sauraren waƙoƙin Garzali Miko, kamar dai yadda kuka sani Garzali Miko shahararren mawaƙi ne wanda ya shahara ko kuma na ce mawaƙi ne wanda ya shura a wajen tsara waƙoƙi iri daban-daban. Duba da yadda mawaƙin yake taka rawar gani yake kawo mana waƙoƙi iri daban-daban, na tabbatar cewa masoya Garzali Miko suna jin daɗin fitattun ayyuka ne da muke kawo musu a kodayaushe kuma su da yaba da su kuma suna jin daɗin su. Dala ɗan uwa kada dai ka manta da kai mana share ɗin wannan bidiyon namu musamman a page naka na WhatsApp da na Facebook da dai duk wata social media da kake da ita. Hakan yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin fitattun ayyukan mu da muke kawo muku a kodayaushe kuma kuna yaba da su. Kamar dai